gidan talabijin mai albarka ARTB mai asin da asin ƙarƙashin jagorancin Hajiya Sa'a Ibrahim. Barka ka dai. Alhaji Wada Uban Maryama, ga ka a wannan gida sai dai ina son in ji shin yaya ma sunanka na sosai? Ni sunana na ainihi Usamatu sunana. Usamatu. Alai kuwa. To aka mai da kai Wada Uban Maryama. Ita Maryama ɗin ita ce ‘yarka ta farko kenan? Yawa na ce. Ok. Riƙon da ji da ita riƙonta aka bani tun kafin a ce na ma zama mutum. Allah. Ni ta sani da ni ta wayo. Allahu Akbar. A ta yi aure yanzu. Shi ne ake ce man Wada Uban Maryama. To. Barka da zuwa Wada. Barka ka dai. Wada kai mutumin ina ne? Mutumin Katsina ne. Katsina wani ɓangare? Katsina kuma ba ta garawa. To cikin Katsina ƙasar Katsina ke da. Zama kuma ba ta garawa ke. Kuma a can kake da zama ko a nan Kano kake da zama? Kano ne ke zaune da zama. Yanzu mutumin Kano ne rabi, asali mutumin Katsina. Asali mutumin Katsina ne mazaunin Kano ne. To Malam Wada, tun yaushe aka fara wannan sana'a ta kiɗa? To gaskiya dai wannan sana'a kiɗa ga ta nan Allah ya ɗora abincinmu, ina ganin dai. Tun ma muna da 'yan ƙananan shekaru a lokacin kanka shekaru ina jin ban kulla 20 ba na fara wannan waƙe. To dama kana da Ubangida ne ko ko a'a kai ka ƙirƙire wannan aikin? To wannan dai waƙa muna da iyayen gida amma ni ba bin su ne ba. Na'am. Gani ne wurinsu kawai, ni ma na turkitawo. Kawai Allah ya sa. Su ka shiga kiɗan asharalle. Warai kuwa. To shi kansa me ye asharallen? To asharalle dai. Mu Fulani ne. Na'am. A Fulatance muna kiran asharalle
Na'am. Buki ne kamar na irin sa rana Fulani da ake yi? Na'am. To wannan akwai wani ƙware-ƙwaren buki da ake fita cikin inda ake fagen wasa. Na'am. Ka san mu ƙauye ake yin fagen wasa. Dan ko ina su taho a haɗe. Na'am. Shi ne fagen wasa. Na'am. To shi ne in za a tafi sai a ce a tai wurin Asharallan Fulatanci. Na'am. Wurin da kamar dandalin da ake. Kamar dandalin da ake. Dandalin da ake. To a wannan lokacin wasu waƙoƙi ka fara? To akwai waƙoƙin da muka fara tun lokacin. Kamar wanne da wanne? Akwai ainihin ita Asharallan. Akwai Alale Rambaiko. Akwai ainihin ta Fulatanci wadda muke ware Surbaju. Ware Surbaju. To yanzu abin da za a yi. A yi mana wannan ta wadda aka fara. A yi mana wace ce kuma? Akwai Alale Rambaiko. Sannan kuma a ware duk ya kamata a taɓo mana mutane su ji a ba wanda kake faɗa sunan mutane yanzu kake wannan waƙar ba tun a da ake. Abin ne ya ci gaba a yanzu don aka wuto wannan tsarin. Amma dai da za a iya yin komai. Yawwa to bismillah. Oh,
wannan ita ce karin wakar da kai ta tun kana saurayi. Wannan ita ce asharalla ta ainihi. Ta ainihi. Idan ba kowa ke iya. To ina kuma wacce waka ta Fulani da Fulatanci wadda ake yi? Ko duk suna haɗe ne? Akwai duk suna nan kowace daban-daban. Ha, to ya kamata a taɓa muna ta asharin Fulani, wakar Fulani da ake ta dandali. La ilaha illallah. Come on.
babban Maryama. Almajirin malamai ne, malam aiwa ya gari. Kuma sunan manada na gaske Usama ta sunan. Usama. Usama, hakikanin gaskiya inda kake burge ni da baka mantawa mutanen da suke kamar a rubuce suke a zuciyarka. Ka kawo su. Yanzu gashi da yake sanya a dole sai dai wasu ya kuri. To yanzu yawa. Yawa. To yanzu ga ka a gidan talabijin din ARTV. Amma ya kamata a ce wa gidan talabijin din wani abu a ƙarƙashin jagorancin Hajiya Sa'a Ibrahim, abinda take na gidana kyautatawa gidan da har aka gayyato ka ake hira da kai a cikin wannan gida. Gaskiya ne, dan abun yawa farin ciki ne, abun murna. Yawa, abun murna ne ga ka a gidan ARTV TV. Ya kamata a ce wa gidan wani abu don aji abinda zaka ce wa mutanen gidan. Bismillah. Haga ida ARTV television. Haga ARTV television.
ka ji waka ART ai abun ya ban sha'awa tunda a yanzu dai aka kirkire ta wannan shike nuna maka kai kana da cin fasihai wanda Allah ya bai basi su kirkire abu kuma su auna shi to na kan gode yawa malam wada a cikin waƙoƙi da kake akwai waka da kake tawaye gaja wanda jama'a suna son ta ya kamata a dan taba ta danci to abin za mu yi shi dai sai dai mutane su yakuri kun san mutane ba za su samu yadda suke so ba tunda in bukata ce a ce kowa wanda muka sani ya san mu ya ji to abin sai dai hakuri kun san lokacin da takaitacce ne gaskiya ne kama ganin aiki ai a dai na ba za abun da yasa dan dan kar a zai abun kunya shi yasa ni tsaye da kai kuma baya ga haka lokaci kuma yana hararin mu ikon Allah wada uban Maryama na'am hakikanin gaskiya wannan gidan talabijin ARTV ta ne maka fatan alheri da godiya da ka karbi kiranta har ka zo ka saurare ta ka zo aka dan taba wannan abun amma in Allah ya so yadda satin sama zan gayyato ka kuma ni in na gayyato ka wannan satin sama akan wannan waka
saboda a yanzu jama'a sun soma motsa jiki kuma an tsare lokaci. Zamuna komowa satin sama in aka zo to wannan waka za a fara. Sannan duk daga baya a kirkiro sakoki. Malam Oda Uban Maryama ina maka fatan alheri. Ani kaina madadina Isa Bello Ja wanda aka fi sani da dattijan arziki mai jagorantar wannan shiri na kaɗe-kaɗe a wannan gidan talabijin mai albarka. Saboda haka ina maka fatan alheri da ma'aikatanka da kuma abokin kiɗanka da sauransu da kai kansa mai roƙo da ɗan kuntukuru wanda shi ne ɗan almajirin gwani ne wajen dariya da haƙuri ɗaya. Doma da lagowa. Malam Oda ina maka fatan alheri sai dai fatan Allah ya sake dawo da mu sati na sama. Doma da lagowa. Doma da lagowa. Na gode.